CMC Chimuchi! CMC Chimuchi! CMC Chimuchi! Chimuchi CMC! Chimuchi Chimuchi CMC! CMC Chimuchi! CMC Chimuchi! Chimuchi CMC! Chimuchi CMC! Chimuchi CMC! CMC Chimuchi! Alhamdulillah. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha, mu samu wanda za mu aje mai ta ci, mai ta ci, mai ta ci. Kamar yadda ni Buba Mai Nama zan ci wannan takara ta ɗan majalisar jiha. Insha Allah. Wannan tafiya ba mu fito ta da wasa ba. Mun fito ne don mu ci. A wannan jam'iyya ta ci mu ci mai alamar akushi. Gaskiya ne. Ai hankalinku alƙalanku. Duk wannan ya kalli alamar wannan jam'iyya zai ga ɗan akushinmu a rufe da ‘yan abubuwan da muka zuba masa na abin da za mu tankwashe ƙafa mu samu wata gindin cediya. Gaskiya. Ko wani gindin dirimi da ɗan ruwan sanyinmu mu zauna mu ci. Insha Allah. Kuma kamar yadda kuka sanni ni Buba Mai Nama, muddin na ci to kuma za ku ci. Gaskiya ne. Burinmu a wannan jam'iyya shine matasa ku rika cika uwar hanjinku. Gaskiya ne. Sai ka samu matashi, wai yana takamar matashi ne, amma matashin nan sai ka ga bai ci komai ba ka ne masa magana sai tunzuri. Idan ciki bai ci komai ba, ai babu abin da ke ciki sai ni kura. Ai kamar wani matashi ne nan, wani mai yan baka taguwa ya sha tozali, ciki babu komai. Wai sai iskanci a gari, shi kuma cikin babu komai. An yi masa magana ya yi fushi ya bar jam'iyyar mu ta tumuci. Shin wannan matashi bai shiga uku ba? Ya shiga uku. Shin wannan matashi
bai shiga uku ba. Ya shiga uku. Ya tafi ya kai ya fara kalin dangi. Sai ya jawo wannan ya ce zo mu tafi. Su kuma ba sa son tafiya. Sai ya jawo wannan ya ce ku zo mu je. Su kuma ba sa son tafiya. Haka ne. San jam'iyyar mu. Shin yanzu da suka tafi ba yunwa ce za ta ni kurkushe su ba. Gaskiya ne. To ku jayi kanku. Wannan jam'iyya ta ci mu ci jam'iyya ce ta jama'a. Wallahi wannan mata shi da ya bar mu ko ina yake yanzu. Har ga Allah na san zuciyarsa tana nan. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kaga yayi wa kansa. Gaskiya ne. Yayi wa kansa. To kar ku saki. Kar ku sake ku yi wa kanku. Ku zauna cikin wannan jam'iyya ta ci muci. Zaɓe ya zo ku zaɓi wannan jam'iyya ta ci muci. Mu samu mu ci mu ƙoshi. Kuma mu ba ku ku ci. Dan takara, dan takara, dan takara, dan takara. Kai wai me ke faruwa na jiha ya ne? Wallahi Alhaji Buba ne zai zo shi da jama'arsa. Alhaji Buba ya ɗebo tawaga? To me ya kawo neman fam da ɗebo tawaga jama'a? Neman suna. To neman fitina yake da mu. Amma za mu sayin da zami. Za mu warware shi. Za mu warware shi. Zo ka raka ni. Wallahi mun gama da shi. Ka gani? Kaga aikin boka ko? Kaga aikin boka ko? Kaga aikin boka ko? Ana faɗa maka. Kaɗan kenan ka gani. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa Allah masani. Dan takara, dan takara, dan takara, dan takara, dan takara, dan takara, dan takara. Assalamu alaikum. Dan takara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me gida? Sannun mu dai. Me gida? Ina ga hankalinka a tashi haka, me gida? Ina cikin tashin hankali, ina cikin masifa kuma kafi kowa sani. Ya haƙuri me gida, kwanta da hankali. In ba tsabar munafurci irin na siyasa ba. Ya haƙuri me gida. Ni zai kalla dan uwarsa a tare da dan adam. Ana da fifi, ana nuna shi za a yi. Ya haƙuri. Shugaban jam'iyya ya zama munafiki. Kwantar da hankalinka me gida. Shugaban jam'iyya. Ya haƙuri me gida, sauran ya haƙuri me gida. Ya haƙuri me gida. Allah ya taimake ka. Billahi la ilaha. Kai haƙuri dan kai haƙuri. Kai haƙuri ka kwantar da hankalinka. In keto kwana wasu yanzu yana cewa shi za a yi, shi za mu zaɓa, kwansanso aka yi, sai in zagi DPD. Ka bar magana in sun san wata ba san wata ba. Haka ne. Muna da zaɓi da su mai gida. Ka san ita siyasa sabanin hankali. Ba magana siyasa sabanin hankali, siyasa daidai take da hankali. Gaskiya ne. Baka sani ba. Gaskiya ne mai gida, duk abin da ka faɗa haka yake. Ka isa ka je gaban mai shari'a ka ce shari'a sabanin hankali. Na. Sai ya daure ka shekara dubu. Duk abin da ka faɗa haka yake mai gida. Kwantar da hankalinka mai gida. Za mu ci zaɓe insha Allah. Ina mu je gidan karuwancin da za su ba mu ƙuri'a. Mai gida aje gidan karuwai, ai ƙara mu je masallaci. Je masallaci na bada tallafin butoci, ba zan je masallacin ba. Mu je mu roƙi malamai su yi mana addu'a. Kamar yaya? Cocin su Emeka sun shiga yau. Kwantar da hankali Mu mai je gida. cocin su Emeka. Mai gida an yau ba Lahadi bace, yau Juma'a ce. Yan Dauda nan masu sai da doya da kwai na bakin titi sun fito. Sun fito amma ba mu da buƙatar zuwa gurin su mai gida. A'a mu je kar mu asarar ƙuri'a su. Mai gida za mu samu ƙuri'a su ko baka je ba. Mu kwantar da hankali dai. To. Hajiya! Hajiya! Kin ji me na jiyo a cikin gari? Fiye, me kika gudu tsofi samun? Alhaji Buba ya sai fom ɗin takarar majalisar jiha. Alhaji Buba mai nama? Kuma wai a jam'iyyar adawa Hajiya. A jam'iyyar adawa? Car uba? Lalle na zaune bai ga gari ba.
wallahi yanzu aka fara. Ƙaryar ƙasa kenan wai boka ya buga ranar mutuwarsa. Alhaji Buba mai nama ya sai fam din takara. Da ni zai kara kenan. To ba zai iya ba, kuma bai isa ba, kuma ƙarya yake yi. Wai da mun kin san shi Hajiya? Kwarai da gaske na san shi farin sani. Wanda shi ya kashe kishiyar uwarsa saboda graban gado? Ya kore ta fata bayan ta tafi ta fada ta mutu? Ke, wannan Alhaji Buban sai in baki tarihinsa. Kin ga na farko Alhaji Buba mai nama bai gaji arziki ba. Sannan tantirin mutsiyaci ne. Bakin cikinsa ne ya kashe uwarsa. Ubansa ma a gurin rawan gurbi iyanki jiki, ifadi ya haɗi zuciya i mutu. O yanzu ya waiwayo kenan ya ga na tsaya takara, wato zai gwada kwanji da ni. To ba zai iya ba. Babu sauran zama wallahi. Kuma ba zan raga Alhaji Buba mai nama ba. In kika ga na raba Alhaji Buba mai nama sai dai Allah ya raga masa amma ba ni ba. Wallahi. Su jaka ba ɗauri. Su ci kaji. Wancan bokan mai kashewa. Malam Wuke. Yawa Malam Wuke. Mai kashe wannan na hayi. Shi din banza shi din wafi. Na fi karfinsa. Na zama mishi ciwon ido a garin nan ni sai hakuri. Mu je ki dauke gelena da jakata mu fara. Da wancan. To ku kai ku kai mas. Kai Abu Malo, kar ka sake ka shigo min da gaba. Da ba za ka zo. A hankali. A hankali. Habu mana da dan autan da ya ne. Za ka taka leban dan autan aljanun mu ba mu da mutunci fa. A hankali. To. Sannan mu dai boka. Sannan mu dai boka. Sannan mu dai. A hankali. A hankali. A hankali. A hankali. Sannan mu dai. A hankali. Habu Molo. Sannan mu dai boka. Sannan mu dai boka. Sa takalminka a nan ka zauna. To. Kai gyara wancan la ila dan babban bukai nan za ka zo to na ko akan takalmin ka za ka zauna to sannan mu dai boka sannan Habu Molo ranka ya dade kar ka ƙara ce mun ranka ya dade ranka ya zake sun burbura ta taimake ka bar bushe isa maka hannu ba duhu i ƙara maka lafiya Habu Malo! Na'am! An riga an gaya mana tun kafin ka zo. Buba mai nama ne da me ka ko? Shi ne. Shi Buba mai nama ne. To bari ka ji. Buba mai nama ba zai taɓa mulki ba. Ko da na gidansa ne. Haka nake so. Haka nake so a faɗi dukkan abin da ake so kawukan jarirai ne. Nonon 'yan mata ne, kwailaye, zakwa-zakwa ake so. Duk abin da ake kaucin hayati ne za a kawo. Babban abin da yake ɗaga min hankali yake tayar min da kimar jikina. Bawan Allah nan idan ya fito yadda ka san an taso an idar da sallar asuba a Makka. Dan adam iya kallon ka dan adam ba su da farko ba su da ƙarshe haka suke bin sa ana sai kai ya taso ga farin jini ga kuɗi nake so a yi masa adakushe shi lif to barka ji ka san jaba yau na san jaba kana ji na ko jaba ba za ta ga Abu mai nama bakin jini ba shikenan Abu Malo abin da muke bukata to
muna so ka kamo mana dan akuya guda 30 mai wari balagagge. Akwai dan shugaban su ma na san sa iya sama. Akwai. Ka kawo mana kan jaki. An gama. Muna buƙatar hantar kare ta bangaren dama. A wannan kuma ai aljanun ku su suka san su ni nawa in ba da wani abu sai a je aljanu su kawo. Yawa. Abu Molo. An gama. To. Tashi ka je ka ci mulki. Na gode. Na gode. Na gode. Kan burbura ta san da zaman ka. Barbushe ka taimake ka. Gaba, gaba, da Allah. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Wallahi ka gane kuranka. Ahmad, da Allah ina so ka cire kanka daga halin da ka ɗora kanka na kwato 'yancin matasa. Ya kamata ka mai da hankali akan yadda za ka gina gobanka. Don Allah. Salaha, gobe mu fuke cewa, yanzu kin fi so muna ji muna gani a san wata da rayuwar matasanmu, a mai da su 'yan shaye-shaye ana ba su ƙanƙalilan kuɗi suna zuwa suna ta'addanci. Haka ke so in daina? To don Allah in dai haka ne ki haƙuri. Ahmad, tsoro nake ji kar wani abu ya same ka. Idan wani abu ya same ka kamar ni ya sama, kuma ka san ba zan iya jurewa ba. Kin ga Salaha, ki haƙuri kawai ki tayar da addu'a. Ba zan taɓa daina gwagwarmaya ba. Har ƙarshen rayuwata, har sai na tabbatar da cewa matasa sun daina yadda cewa a ringa ɗaukar suna zuwa banga siyasa. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani. Dan takara, dan takara, dan takara. Hello Dauda, ya aka yi? Gida akwai matsala. Wata gawa aka tsinta abin amma ya zama tashin hankali. Ka zo fa unguwa ta rikici. Gawa kuma? Kinga, dala jira na ni zan dawo. Ki haƙuri. Dauda, ka ce min gawa ina gawar take? Nan masu zama a gindin nan ne suke faɗa mana cewa wai wata mata ta zo ta aje gawar wata a nan bakin rafin. Kuma da bayan ta yi tafiyar ta, so da 'yan sanda suka zo suka gudanar da bincike sai suka ga takalman maza ne guda biyu a kusa da gawar. Yanzu ake ciki. Yanzu dai haka 'yan sanda sun tafi da gawar asibiti don gudanar da bincike. Mu je kawai mu je. Ina fayil ɗin? Dauran kai diga shi. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun wannan yaron Ahmadu ruwa biyu? A ranka dai wannan yaron dan iskin yaro. Gaba ɗaya ya fitina al'umma. Ba shine wanda muka yi kes ɗin su kwanaki da Nasiru Gaimo ba? Shine ranka dade mai dada a kansa. So nake labe in Allah ya ba mu nasara muka cabge shi. Sai mu yi aski ranka dade. Ba komai. Ya batun wannan yaran Aisara da Aibo. Ai ranka dade Aibo cikin dan iska ne ranka dade. Shi Aibo. Dan iska ne ranka dade. To amma ni abin da yake ban mamaki. Naga Aisara shi kamar mutumin kirki hakan. Gala dai riga ce kawai kisa amma shi ma dan iska ne ranka dade. Kai riga ce wallahi. Kai. To shikenan dai anyway a sakan yanzu idan ka tashi a saki Sha'ibu SG. Oke la yayi fuli shi ko? A shi a sake shi bamu da matsala da shi dama ka san sha'anin bincike. Oke sai. An gano gaskiya mutum yana da gaskiya ne a sake shi. Oke sai. Ko ba haka bane amma a tabbatar da an nemo min wannan yaron bisu. Oke ranka dade dan iskin yaron nan kenan. Dan bakin nan. Wannan dan yaron a nemo shi. Insha Allah ranka dade. Ɗazu kana min magana a waya ban fahimci me kake faɗa ba. Ranka wata gawa muka tsinta a cikin gari. Gawa kuma? Gawa ranka dade. Subhanallah. To amma kun tura emergency team wajen? Amma ɗauko ta ranka dade sana asibiti. To, masha Allah. Yanzu abin da za a yi ka gane? Oke sa. Ai daga nan yanzu zan tashi in na kammala abin da nake sai mu wuce zuwa asibitin ko? Oke sa to. Shikenan kawai zaka iya tafiya. Fiye!
Fiye! Fiye ko ba ka gidan ne? Kin ga fiye, kayaniya nake ta ji a waje. Mata kamar muryar mata da yara. Hajiya tun ɗazuni ma nake ji. Amma bari in je in duba an gani. To. Yanzu haka yan maula ne. Wallahi yan neman ta annabi ne. Ni ko ban tare da musu komai ba yadda su yi hakuri sai gobe. Yan neman ta annabin ne ko? Hajiya ba su bane wallahi mata ne suke ta zanga-zanga akan gawa da aka sani. Au ba su yi laifi ba kin ga. Ki je yanzu ki ce su wakilta mutum 2 ko 3 su shigo mu yi magana. Kar a yi min zuga. Ko su wuce mutum 2. Su zo sai a yi magana a sai yadda za a yi. Ai ba zai yiwu ba. A dinga yadda mana gawa a cikin gari sasakai haka yake ce ba hukuma. Dole ne a duba al'amarin nan. A dau mataki a kai. Ta. Kamal! Yes sir! Kamal! Yes sir! Yes sir! Wai menene yake faruwa ne nake jin hayaniya a waje? Wasu mata da kai da suke zanga-zanga. Mata kuma? To akan me suke zanga-zanga? Wallahi kai ba san ba. To, ba za mu ki jin abin da ya kawo su ba. Domin dama zaman da muke yi kenan mu ana. Saboda haka ina so ka je kai selecting na wasu daga cikinsu. Mutum 2 zuwa 3 masu hankalin ciki. 2 zuwa 3. Na gani ne da bayan fitarka mutanen sun kawo sako. Ok, masha Allah. Yana kusa ko kuma dai? Shi kenan bari idan mun gama bari mu gama da baki yanzu sai mu ga menene abin da za mu yi. An bayin Allah me ke tafa da ku? Ranka shi daɗe dama akan zancen gawan nan ne da aka yadda shi ake ta mutanen gari suke ta kiraran mace ce ta bayan mu kuma mun san namiji ne ya yadda shi. So mun zo ne saboda mun tabbata idan muka zo nan za a yi mana adalci a yi bincike akan kes ɗin nan saboda a gano gaskiyan al'amarin. To, magana ta gaskiya mu ma yanzu haka muna kan binciken ne. Kuma maganan da kike mace ce ta kashe namiji ne ya kashe wannan mu ma ba mu ne za mu tabbatar ba a matsayin mu na 'yan sanda. Bincike shine abin da zai iya tabbatar mana da haka kawai. Saboda haka abin da nake so daga ku ba wa 'yan sanda da bincike haɗin kai domin ganin cewa mun gano gaskiya akan wannan. Shikenan. Kamar yadda muka faɗa mu mun ɗauki alkawari ne mun yi rantsuwa za mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu domin mu ga cewa mun gudanar da bincike mun yi dukkanin abin da ya dace domin tabbatar da adalci. Saboda haka in Allah ya yarda kamar yadda kika nema ko kuka nema za mu tsaya muku ɗin. Idan hali ya yiwu mun gano gaskiya ba lallai ko sai kun dawo ba ma. Za mu iya kiran 'yan jaridu mu bayyana musu da abin da ya faru ko kuma mu nemo kuɗin domin mu tattauna mu ga kuma ta ya za a magance matsala. Kofar, ina ganin abin da zai yiwu za a iya raka su. Za ku iya tafiya. Mun gode. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa Allah masani. Dan takara, dan takara. Yawwa alaikum salam. Alaikum. Alaikum salam. Dan takara. Wa alaikum salam. Dan takara. Dan takara. Dan takara. Dan takara. Yawwa. Sannunku. Yawwa sannu. Yawwa. Sannunku. Yawwa dan gyara mata. Yawwa. Ranki shi yanzu ma haka daga police station muke, amma a ƙarshe koro mu suka yi
wai za su yi bincike a kai. Mun zo gare ki ne da sa ran za ki mana adalci. Domin likitoci sun tabbatar da cewa wannan abin fyaɗe ne. Allah ya yarda ba za mu yi kasa a gwiwa ba, wannan an ci zarafinta. Zan je in samu gwamna kafa da kafa. Insha Allah za mu tattauna akan batun. Can ma police station din zan je in samu kwamishina mu zauna da shi akan batun, domin sai an kwato wa yarinyar nan hakkinta. Ba zai yiwu a bar mata sakaka a cikin gari a rinka cin zarafinsu ba, a dinga yar mana da gawawwaki. Ba zai yiwu ba. Ku gaya sauran mata na garin nan kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan yarinya insha Allah sai mun bi mata hakkinta. Yawa ba gara ba zago. Na gode kun ji? Yawa na gode. Kai jama'a. Wai yanzu a ce wai lalacewar kasar nan ya kai yanzu a ce wai mace zuciyarta ta ƙeƙashe wanda mace za ta iya kashe mutum, wata ɗauki gawan ta gudu. Kai wannan zamani Allah ka fidda mu a wannan zamanin lafiya. Allah ka raba mu da wannan zamanin lafiya. Mace da kisa da gudu. Kai jama'a. Mai gida kenan. Kana zaune kana yadan min da habaici. To idan da ni kake ai kwara ka fito ka ce da ke nake. A mulkin suwa matan ta zo ta kashe mutum ta zo ta yadar ba a kama ta ba saboda tsabar rashin tsaro. Ba a mulkin ku bane? Inda da tsaro mata za su fito su yi zanga-zanga har a zo a kore su? Ni fa da ina nan a wajen zanga-zangan nan da mata suka fito zanga-zanga. Da ina nan a wajen da sai na sa an bulbula musu tiyagas. Bayan an bulbula musu tiyagas sa musu feshi ruwan zafi in ga tsiya. In ga ƙarshen zanga-zangan. Mu za yi wa hauka? Ku zo ku yi ta'adi ku sha ku zanga-zanga? Ta sun ga rashin hankali. Kaga na gaji da surutun da ka zo ka sani a gaba kana yi. Ka tashi ka fita ko kuma ka mun shiru, ni na gaji in ba ka ba wallahi in fasa wainar da nake da niyan yi maka. Na ka ji ki. Idan kika yi wainan nan ni kaɗai zan ci ne? Ke ba za ki ci. Ke a gida kike. Ni ba ina sa takalma na fita. Kan tafi rufan Usaini mai azurfa. In je in yi zama na a can in sha shayi in ci nama. In ci abin da nake sa in yi nak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, dama cuta ta kake ka haɗa ni da dawa da waina, daga waina sai waina fulawa a cikin gidan nan ka je ka ringa kwasan nama da kifi da wayewa a waje. To wallahi asirin ka ya tono. A misali ne. Na rantse da Allah na tafi yajin aikin abinci, kabatin abinci a gidan nan wallahi. Misali ne. A misali na ce. A misali na Jummala. Jummala. Kun gane ya kamata da zaman da muke yi mu je mu samu shugaban matasa ko ba haka mu je police station din nan kawai mu san a wani hali ake, kawai ya kamata mu zuba mu je to shine kawai. Yawwa ce mu ci. Ya kai ne. Kar ku yi mana wauta. Ku za ka gane shi. Ya mana. Kar ku yi mana wauta. Ku tsaya mana ce mu ci. Ba wani mutum. Yace ce mu ci. Ya wala. Ba shi. Ya kamata a ce ya ƙara su. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Da Allah ku yi hakuri, na je wajen Khalil ne. Ka san da yake ya kammala karatunsa na law. So ko da wannan case din ya kai mu zuwa kotu, so ba mu da matsala insha Allah zai je ya wakilci wannan abun. So dama na samu number inspector da ke gudanar da bincike akan gawar. So ina ga abin da ya kamace mu shine mu je mu same shi, mu je ta al'amarin yake. Yauwa, good job. So ba ma wannan ba, ya kamata a matsayin mu na matasa mu dage mu ringa samun ilimin addini. Ba don komai ba, saboda wa'annan abubuwan da muke dole sai da ilimi, in ba haka ba za mu shiga inda bamu taɓa zato ba. Alhamdulillah ka so samu inda yake muke kai, saboda gaskiya da na so in ba da shawara akan wannan matsalolin. Mu matasa gaskiya cancanta mu jajirce akan neman ilimi, tsakanin ga Allah rayuwa ba ta yi ba ilimi. Gaskiya ne. Sannan kuma bayan mutanen mu sun samu ilimin boko, ya kamata a ce su samu na addini, domin shi haske ne. Ko ya an kai shi zaka fahimci wani abin da baka taɓa zato ba a ciki. Ba ma wannan ba, ya zama dole a matsayinmu na matasan tsadawa mu samu wa al'ummarmu jagora na gari, sannan kuma mu ɗauki mu zaɓi wanda zai iya kai mana kokenmu gaba. Wannan shine abin da ya dace mu yi a matsayinmu na matasa.
gaskiya ne wato ai wannan shine babban sanin ciwon kai, sanin abin da ake, domin abada har abada in dai mu matasa ba za mu rika irin wannan tunanin ba, wallahi ga baki ɗaya rayuwar mu wallahi haka za ta kare cikin wahala, haka nan za ta kare ba ci gaba tsakanin ga wannan akwai matsiyatan yara. Kai wa'annan yara akwai 'ya'yan iska. Wannan abu kamar haɗin baki. Duk inda muka yi sai zagi, sai tsinuwa, sai alawadai. Wannan abin akwai wani abu a ciki. Allah ko? To kai me kake tunani? Kai, ga ma gaskiya. Wallahi ba wani abu. Rashin mutunci ne kawai irin na yaran garin nan. Amma da ni suke zancen wallahi sai na sa kafin wando da koma wani. Ni za a rika jifa sai ka ci wani ɓarawon kaza? He? Tai. Allah ya huci zuciyarka wani rabar. Ba haka bane. Baka san siyasa bane kawai. Amma mu je wajen malam boka mai gobe da nisa. Duk abin da yake da akwai zaka ji. Tabbas wannan abu akwai shiri. To. Ka san yadda zamu yi kai? Bari zan shiga gida. Ka je ka kintsa na baka awa ɗaya ka fito mu tafi. Mu je wurin sa. To. Yawwa. Ka dai a hankali kaka gamu da su. To. In ka fita ka samu dutsuna ka zuba aljihu, in ka gansu sai kai ta jiba. To. To. Ka ɗauki wanda za ka iya jifa da jika, ka ɗauki wanda zai rinjaye ka. To. Kai. Wato human leader, so nake ba na ki karaɗa. Kin ga Allah ya tabbata mana da wannan lamarin, to ki shiga lungu da saƙo, kwana kwararo, 'yan mata ne, ƙwailaye ne, samarin ne, ki daidai da matan auren karki daga kafa. Ita ƙuri'a ta kowa so ake yi, ba a so a yi asararta. Shado, sahabi, wani irin bana gida? Ina gida mana, ka taho kurin, gani ga ma human leader Aisha Indo, shugabar mata, kai sauri ka taho do Allah. A'a, haba. Ai in gaya maka ko ina zan shiga in zakulo su. Har wancan ƙauyen, ƙauyen tsanyawa din nan, ka san akwai taron jama'a a wajen nan. Kai, in Allah da kaman ka ci kujeran nan ka gama. Duk zan je ni in tattoshe su. In dai mata ne baka da matsalar su. Duk cikin nahiyan nan. To mata naka ne ma. An gama. In Allah ya yarda sai ka hau kujeran nan da girman kujeran. In Allah ya yarda. Kuma leda wannan da kike gani 100 ce. Ungwana. Buɗe cikin TikTok ɗinki ki sa. Buɗe TikTok. Inda yasa wannan ba komai bane, flashin ne, so mun taɓa ne. In Allah ya sa kujeran nan, in Allah ya sa kujeran nan ta samu, to lutsitsiyar kujera ta advisor zan miki lutsitsiya yadda duk inda na shiga za ki shiga, in na shiga ki shiga. Haba. Sai kai. Na sani. In Allah ya yarda wannan zaɓe kamar ka ci ka gama. Allah sani. Honorable. Na gode. In Allah ya yarda. Ƙaryan makiya suke. Wallahi na ga ka hau. Na gode. Ko suna so ko ba sa so. Wallahi. Human leader, nai. Human leader, nai. Human leader, nai. Human leader. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa. Allah masani. Dan takara. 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 Hajjaju. To, sahibi kenan. Daga ganin ki yanzu, na san daga gidan mutumin kike. A gaskiya daga can nake.
yawwa to saboda haka ba ni rabona harkar nan a buɗe take ba wani kuremare na san kin karɓo abin da kika an so ya go min na in gaba. Ko kun ji irin abin ku kawai da kun ga mutum kuɗi to ba kama ji kunya tambaya ta ba za ka ce in baka kuɗi kana namiji harkar nan hajiya siyasa ne harkar nan a buɗe take shikenan hajiya je ki Allah ya kiyaye haka na ban guki mu haɗa ku da mutum kiri ku zo mu ce ku yi mana alheri ma kun yi mana alheri bari mu ci mulki in muka ci mulki za ku gane ba ku da wayo gani na ma sai miki wahala can da ya warki. ai in ma na tafi ban san inda zan gan shi ba han kira shi a waya ka gani zai ga tsiya. Assalamu alaikum mai gida. Wa alaikum assalam. Allah ya taimake ka. Dan halak. Allah ya yanzu dan halak kai zan kira rufe saboda makota rufe yadda muka tara wannan magautan mahaukaci ne ni zan bar gidan na Abu da amin. Allah ya taimake ka. Yanzu kai zan kira dan halak dama. Mai gida yanzu na tabbatar cewa karfinka ya kai karfi. To ai in na baka labarin abin da ya faru yanzu wanda na gani da idona na mutanen naka. Mutane na suwa kenan. Ai buba mai nama da dan sule. Ai yanzu na tabbatar da cewa karfinka ya kai karfi. Matasa na gani sun tasa su da takalminsu a hammata wallahi da kyasa kwaci kansu mai gida. Ai mai gida lokacin da ka ce mu za ka ɗauki mataki wallahi ban yi dawo mai gida sai idona ya gani kuru sai tabbatar da haka mai gida. Yo kai ai bari ka ji to kaɗan ma suka gani sai ma a zaben fidda gwani zan yi biji da su. Ƙara lafiya mai gida. Delegate ɗin sace su zan gaba ɗaya zan kai su gidan mutuniyar in ce kowanne delegate ɗaya a bashi ɗaki da mutum a kunna mai kandir da maganin sauro. Ƙara lafiya mai gida. Ƙara lafiya mai gida. Sai mutum ya ɗebi kirkici. Ƙara lafiya mai gida. In ka ce wai a siyasa mu a siyasa za ka yi mana tsiya sai mu ce in labarin mu kake so tafi na saman bene ya baka labarin mu. Ƙara lafiya mai gida. Mu in muka kulla sai dai Allah ya warware ba dai warwarewar zamani ba. Allah ya taimake. Billahi lazi in ka matsa ma tsabzan jari ga in ce oje gida ka wati bale ko je gaba in bi ka a baya mai gida. Ƙara lafiya. Je ina da wasu bahu ya kai bahu 6. Allah ƙara mai. Saba daya ka kai wa uwaliya mai. Ƙara lafiya mai gida. Ƙara lafiya mai gida. Alhaji. Wannan rabul. Wannan rabul. Ya gari. Afiya kala wannan rabul. Jagora na gari. Al'amarin siyasan nan fa ta bana ta zo da sargakiya. Saboda gabaki ɗaya fa ni fa al'amarin fa yana bani tsoro matuƙa da gaske. To, sarkakiyar mu kala ɗaya biyu uku ce. Kuma kowace idan muka bi su a hankali insha Allah za mu yi overcoming ɗinsu. Za su zama just ba ma matsala ba. The first one ita ce dukkan matan garin nan gabaki ɗaya zawarawa matan aure 'yan mata sun raja a cewa lalle Adama suke so su zaɓa ita za su tura majalisa. Wannan is not a problem amma is a problem but idan muka yi duba ba zai zame mana matsala ba. Ka gane? Na gane. Wannan matsala ce is an internal problem. Ɗaya kenan zan zo kan abin da kake tunani. Sannan abu na biyu shine wato wancan ɗan takarar da yake waccan jam'iyya Alhaji Buba mahauci. Wato shi matsalarsa shine yana tunanin cewa zai kasa mu. To amma kasawar ta yaya? Saboda ya saba ya ɗauko abubuwa mutane sun zama a kashi na ukun kenan. Matsalar mu ta uku sun zama matasa da yara da matasa da dattijai da abin nan masu matsakaicin abin nan
su ba dattijai ba, wato su ake nufi middle age. Yana nema ya saye su ko ya saye su sun zama kaji da zabi da tattabaru, kawai watsa masu gero zai yi ko dawa ko wake ko whatever abin da yake ganin za su iya ci. That is money, kuɗi kenan. Ya saye su saboda a yi sabatta juyata. Amma this is not a problem. Kai ma you have money, kuma ka taso kai ma da tunani, kana da dukkan everything wanda za ka iya zama ka tsaya mu zo mu doke waɗannan matsalolin. Ni al'amarin da ya zo mun ma da sarƙaƙiya daga ciki shine Hajiya Adama bangaren mata fa sun raja ne akan Hajiya Adama, gabaki ɗaya sun nuna cewa Hajiya Adama su zaba. Honorable, babban tashin hankalinmu shine Alhaji Bala mai sukari. Ka san duk wanda ya daga hannunsa to ba babu makawa, ka san cewa fa shi za a zaba. To kaga, ka san abin da nake so? Daga hannu is not a problem. Ba matsala bane wannan. Dan ka daga hannun mutum. Mu mun dogara da Allah, kuma mun dogara da malamanmu na addini, kuma addininmu. Su kuma sun dogara da bokaye da 'yan tsibbu da matsafa. Gaskiya ne. And we don't mind about that. Mu kuma sai mu sa Allah. Allah shine garkuwanmu, kuma shi muke faɗawa dare da rana, da kuma dukkan hamsar salawatin da muke yi. Allah kuma mai jin roƙo ne. Gaskiya ne honorable. Ba za ka taɓa ɗaga hannu kai wa Allah roƙo ka ce kana neman abu ba, saboda za ka kyautata wa mutane. Mutanen nan shi ya ce ya halicce su, ya kare mutuncinsu da darajarsu a matsayinsa na ɗan adam, kuma don su yayi komai. Kuma ka ce za ka taimaka, za ka kyautata jama'ar da Allah ya ce yana so, da ya karrama, to Allah ba zai kyale ka a haka ba. Kai dai abin da muke so mu yi gaskiya. Insha Allah abin da ka ce haka za a yi. Za a nemi malamai a yi addu'a. Kuma da izinin Ubangiji nasara a zaɓe, tunda da ina tare da kai. Kuma ku ne kuka san siyasa. To insha Allah ina tunanin nasara daga gare ka, kuma ina tunanin nasara daga Ubangiji. Thank you very much. Honorable, insha Allah, kada ka manta gwamnati tana hannunmu, duk da ba muna nufin mai murɗiya ko zalunci ba. Gaskiya ne. Muna faɗawa Allah, in Allah ya yarda mun sani, we know cewa mun kyautatawa jama'a, mun masa abubuwan alkhairi, kuma kai ma da shi irinsa za ka ɗora. Shi kuma wanda yake kai muke so ka canji kujerarsa, shi kuma zai tafi babbar kujera, kai za ka tafi House of Reps, shi kuma yana neman Senate. There is no problem. In Allah da ko ya daga hannu ko ya yi wani abu, ba mu da wani abu. It's an internal problem. Gaskiya ne honorable. Kasancewa gwamnati tana hannunmu shi yasa nake jin wani ƙwarin gwiwa. To babu damuwa. Nagode. Mu faɗawa Allah. Za mu faɗawa Allah insha Allah. Babu damuwa. Babu damuwa. Bari mu shiga motar yaso sai mu karasa. Okay. Okay honorable. That's very good. akwai bakin jifa da aka yi da bakaken aljanu. Kai kanka alaji ba dan amintakarka tana da ƙarfi da shi ba, da tuna an raba ku.
amma ina mai tabbatar maka da cewa aljani darbus zai warware wannan jifa, amma da sharaɗi za ku samo baƙaƙen tattabaru guda 3, aure 3 da kuma sawun kafar aljani darbus. Ƙasar da ya taka sawun kafarsa muke so ku kawo mana. Idan muka yi wannan aiki ina mai tabbatar maka da cewa duk inda ka je mutane za su ringa binka kamar za su haɗiye ka saboda ƙauna. Ka ji ko? Dama na faɗa maka, yanzu ka ji da bakinka. Boka mai gobe da nisa, wa'annan abubuwan da ka lissafa ba za mu iya samu su ba. Ka da larabin baki. Kar ka min wauta mana. Uban wa ga maka ba za mu iya kawo ba, ina ruwanka? Ran kai za mu kawo. Duk abin da ka faɗa ɗin nan ni a shirye nake ko nawa ne zan kashe mu tabbatar an yi wannan abu, amma abin da nake so da kai tashin fara ina so a gaya min wannan tsinanne ne ya yi min wannan makaru, ina so a gaya min shi. Idan kuma ba za a gaya min shi ba to ni ina so a kashe shi yadda ya so a mai da jifa kansa, yadda ya so ya wulakanta ni shi ma ibar duniyan nan ko nawa ne zan biya. Ba zai yiwu ba, domin wanda ya wannan aiki kanin ubana ne.